Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka da sake saduwa da ku a wannan shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tashar, muna buƙatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna wannan ƙararrawar ta sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu yi ƙarin bayani ne akan wannan fin din na MTN na siyan data mafi sauki, domin wasu sun ce idan sun fara siya wani lokaci kaɗan sai MTN su tsayar musu. To abin da za ka yi shine sai ka ba layin naka kamar hutu na sati 2 ko sati 1 sai ka sake jarabawa. Ga waɗanda kuma ba su kalli wancan bidiyo ba, abinda za ka danna shine star 121 star 2 hash kamar haka, sai ka yi diyalin. Idan ka tura kira kamar haka sai ka selectin ɗin MTN. To kamar yadda kuke gani, gashi nan za su iya saida maka, gashi nan wannan za su saida maka in kasa 400, ka gani 240, kaga wannan recharge card gashi nan abin da za su baka. Idan ka sa 400 za ka samu 2,400 na kira, sannan kuma za ka samu 400 megabyte MB ta wannan hanyar kenan. Bari mu canza kuma wani hanya. Wannan kuma za ka danna star 131 star 65 star 2 hash. Kamar yadda kuke gani, wannan lambobi su ne za ka yi selecting, sai ka tura kira. Sorry, za ka sa star 131 star 65 star 2 hash kamar haka, sai ka yi diyalin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan za su siyar maka da 1 gig akan 200 naira only. Shi ma wannan pallet ne na 7 day, za su baka wannan garabasa. To ba tare da bata lokaci ba, idan ka jarraba wannan shi ma za su dinga baka. Mun kawo muku hanya biyu. To bayanin dai da muka yi akan wanda suke tunanin idan sun fara kuma sati 2-3 haka sai MTN su janye wannan ofa, to za ka dan ba wa layin naka hutu na wani lokaci sai ka sake jarabawa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode, kuma za mu ci gaba da kawo muku ire-iren wannan bidiyo wanda za su amfane ku insha Allah. Ku huta lafiya, sai mun hada a bidiyo na gaba.